wallahi garin nan yayi wuta ni ba sa shi wannan jama'a nan mulkin sinan nan mulkin da babula ta biya hauta ina kudi za su shigo wannan yan dauran ka samu mutumin nan wannan mutum gaskiya sunan ya shi dan litinin ai wa wannan Allah ya ba har rasuwa ba ku san wani baharin ne mutu ba. Bahari ne fa yaron nan na gurin ta ba mai kunu ba ya rasu ba. Kai gaskiya an yare na danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode.